wani shiga da matan aure ke wala malam ko budurwa ba ta yin shi. Mata aure ha ta sa a tamfa da komai ta kare ta ɗauko kawai after dress ɗinta jallabiya wagga lafan kawai ta aza sama shi kenan wai ta ɗauki ɗan ƙyallenta ta aza kai ko gawaya an ka ji cewa ba a yi ta tare jikin to shigar laraba ta yi ya wuta subhanallah to shigar laraba an ka ce ki ya shirya babu inda an ka ce ki shigar laraba cewa an kai ki yi shigar musulunci laraba su kabila shi a cikin kabiloli aikin su ba shi ya hujja ba garin Makka da Madina ba hujja bane alkitabu sunna sune hujja to mun rinka lura da wa'annan abubuwa ne masu sauki in mutum Allah ya fahimtar da shi ya gane kuma yana son daidai to kaji abin da yasa mata ahli sunna suke yin suke rufe jikin su ko ina don an ce ko ina kaza ne kaza da sauransu haka suke yi shi yasa suke sa safa ko lalura samu mace ta hau kabu ko ta hau agwagwa da buje ko ta daga hijabinta ko zaninta ko kaza za ta hau agwagwa ko mashin baka ganin kwaurinta tana da safa har ga gwiwarta baka ganin kwaurinta baka ganin siffar da ta yi baka ganin rani dinta baka ganin lallanta da taki da minan ba za ka gani ba baka ganin digganta to amma ina shedan baya bari kaga yanzu sai an ka juye mu yadda ake son mata su rufe jikinsu ko ina har kawa